Assalamu alaikum masu kallonmu, muna taya ku da murna zuwa tashar mu ta Hausa Maths TV. Wannan shine ci gaban darasinmu na makon da ya gabata karkashin karatu da muke akan mathematics. A satin da ya gabata mun tsaya ne akan types or kinds of numbers, inda muka karanci odd number da kuma ita kadai muka karance ta. To insha Allah da mun finish na number yau kuma Allah da zamu ci gaba inda zamu karanci even number da kuma prime number. Mun riga da mun bada bayani game da number, babu bukatar mu maimaita. In yanzu kake kallon mu ba za ka wadatu da sanin ko fahimtar samun cikakken bayani game da abin da muke karantarwa ba har sai ka saurari bidiyon da ya gabata. Mai kallo zai ga mu rubuta kinds of numbers a jikin allo, ma'ana nau'uka na nambobi. Kamar da muka faɗa a satin da ya gabata, nambobi suna da dama, sai dai mun takaita ne a matakin na secondary school, kafin kuma a karatu zai kai mu haɗin da za mu zo mu iso sauran nambobi ne. Mai kallo zai ga even numbers. An ce even number ce da in ka raba ta gida biyu to za ta rabu daidai. In ta rabu daidai ba za a samu rabi ba, amma guda za a samu duk abin da ya rabu, ba ta rabu daidai. These are natural numbers that leave no remainder when divided by 2. Su nambobi ne da muka saba kirge yau da gobe, 1, 2, 3, 4, 5, 6 har iya inda ka gaji za ka dakata. Su ne muke kira da even numbers. A cikin waɗannan nambobi ɗin, duk number da ka ɗauko ta ka gwada raba ta da biyu kaga ta rabu daidai, sai ka ce to lalle wannan even number ne. Ga misalai nan zamu kawo. 2 in ka ɗauki biyu ka raba ta da biyu ba ka samu ɗaya, kaga ta rabu daidai, babu abin da ya rabu ya saura. To bisa ka'idar mu kuma duk number da ka raba ta rabu daidai sunanta even number. Sai mu ɗauki 4 shi ma mu gani. Haka shi ma idan muka raba shi gida biyu, shi ma zai zama to ya rabu daidai, kenan muna fahimtar shi ma even number ne. Haka zalika 8, haka nan kuma 10. Mai kallo zai gana yi kuma na yi digo guda 3, yana nufin and so on, ma'ana sun ci gaba, ba iya nan suka kare ba, kawai mun takaita ne saboda a babi na karantarwa. Mai kallon mu kai ma za ka iya zama ka sake kirkiro naka misalai din daga 10 ka ci gaba da yi, ka raba ka gani ya rabu gida biyu, even number. Bai rabu daidai ba even number bane, wannan ne daga cikin nambobi din. In ka gama bibiyan mu, kana bibiyan mu, za ka fahimci kowace number a wani gida take. Mai kallon mu, bayan mun fahimci menene even number, za mu je mataki na gaba, shine prime number. Idan ka fahimci prime number, za ta taimake ka wajen fahimtar darasi da zai biyo baya. Prime number ce da idan ka ɗauke ta babu wani number da zai raba ta daidai sai nambobi guda biyu. Ka rike ka'idar nan, sai nambobi guda biyu. Idan ka raba ta da 1, ma'ana ɗaya, za ta rabu daidai. Idan ka raba number kuma da kanta, nan ma za ta rabu daidai. Idan wannan ka'idoji biyun suka faru akan number, 1 ya raba ta daidai, ita ma ta raba kanta daidai, bayan nan babu wani number da ya raba ta daidai, to kana iya concluding, ma'ana ka yanke hukunci ka ce lalle wannan number din prime number ce. Prime numbers, these are natural numbers. Su ma dai nambobi ne na kirge da muka saba yi yau da gobe, 1, 2, 3, 4. A cikinsu akwai prime numbers divisible by themselves. Su kadai suke iya raba kawukansu and 1, ko kuma ɗaya ya raba su, ko kuma su raba kayukansu. In ban da wannan, ba wani number da zai iya raba prime number. Za mu karanci misalansu. Example, ma'ana misali, muka yi iji ne, ma'ana mun takaita. 2 in ka ɗauki 2, shi 2 prime number. Menene yasa? Duk duniya nambobi guda biyu ne kawai za su iya raba shi rabu daidai. Idan ka ɗauki 1 ka ce 2 divide by 1, ma'ana biyu a raba shi ɗaya, kaga biyun ka yana nan, kaga ya raba shi. Sai ka sake cewa to 2 a raba shi gida biyu, ka samu ɗaya, kaga ya rabu daidai. To bayan 1 da 2 ba wani number da zai ƙara raba 2 ya rabu daidai. Saboda haka
za mu iya cewa shi ma prime number ne saboda ya cika ka'idar da muka shimfiɗa na prime number. Number na gaba shine 3. mai kallo zai ga mun tsallake 1, za ka ce ai 1 ba number da zai shige shi sai 1. Ka'idar ita ce number 2. 1 ba number da zai shige shi sai 1, to kuma shi ne 1 ne ya saba ka'idar mu. Number ɗaya ne ya shige shi ba number 2 ba. Ka'ida number 2 shi ya raba kansa, wata number ta raba kansa. Za ka ce ai 1 ya raba kansa kuma ya shi din ne 1 ɗin daga cikin 1. Haka ne, amma dai har yanzu number guda ɗaya ce ta yi aiki guda biyu. Nambobi biyu muke so mabambanta su mana wannan aiki din. 1 ya raba sai ya koma gefe, sai wata number ta zo kuma ta raba kanta ita ma ta koma gefe, nambobi biyu. Amma 1 shi kadai ne ya aiki ba su biyu ba, saboda haka sai muka ce 1 ba prime number ba ne. Don ka ɗauki 3 ita ma in ka raba ta gida biyu za ta rabu, saura zai saura. Amma da za ka raba ta da 3 za ka samu ɗaya, sannan 1 ma zai raba ta. To bayan 1 da 3 ba wani number da ke ƙara iya raba 3 kuma daidai. Duk number da ka ɗauka ka raba ta za a samu remainder. Haka in ka ɗauki 5 ka mata haka, ita ma dai za ka tabbatar da ƙarƙashin ka'idar da muka shimfiɗa ita ma prime number ce. Haka zalika 7, haka nan 11, haka nan 13, haka nan 19, 23, haka mun yi daga 3 and so on, sun ci gaba. Za ka ci gaba da yi daga nan sai ka tafi 27 zai rabu, ok ka ajiye sa. 26 ma zai rabu, 25 ma zai rabu, 28 zai rabu, to 29 fa sai ka saka shi. 31 shi ma haka. Haka dai mai kallo za ka ci gaba da yi har iya inda ka ga za ka dakata. Ma'ana dai yanzu ka fahimci cewa yanzu ka samu ilimi ko ka fahimci menene prime number, kuma ka ganta za ka gane ta. Mai kallon mu kana tare da tashar Hausa Maths TV da ke zuwa muku a duk ƙarshen mako. Wannan shine darasi na biyu a wannan mako din. Na farko a wannan mako din, a darasinmu na maths kuma shine darasi na biyu, wanda na farko ya gabata satin da ya wuce. Mai kallo kar ka manta ka danna mana subscribe in kana kallon mu ta YouTube. Don ko kana bidiyon mu ta Facebook, ka yi mana sharing ka kuma yi following dinmu domin samun karin bayani. Kuma muna buƙatar comment ɗinku ko don shawarwari ko kuma dangane da wata buƙata da mai kallo zai zo shi da ita, ko wata matsala ko ƙalubale. Mai kallo